Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Sani Adamu Ibrahim, wanda aka sani da Sani Dan Iya. Ni ne zan gabatar muku da shirin dandalin siyasa a wannan tasha taku mai albarka D3 Online TV. Shirin dandalin siyasa shiri ne wanda zai dinga gayyato 'yan siyasa daga bangarori daban-daban domin yin sharhi ko duba akan wani al'amari na siyasa da ya faru a wannan ƙasa tamu Najeriya. Ina fata za ku kasance da ni a cikin wannan tasha domin kawo muku wannan shirin dandalin siyasa. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.